ranka mai tafi, babu ya raba tsafi, tasirinsa ya wuce haka ma. So akwai shi da daɗi, mai sa mutum ya ta faɗi, wanda ranka ya zamo ɗi, don so ya wuce nan ma. Soyayya ce tun daga yarinta ta kama ni, soyayyar rikice farkon labari na. Soyayya ce tun daga yarinta ta kama ni, soyayyar rikice farkon labari na. So mai san ka ashe a kowane hali, kyale 'yan kushe basu da dalili, na rasa ko yaushe zan faɗi kauli, kalmar kan harshe warware kulli, soyayyar rikice cikamakin tarihi na. Tanadin da na yi miki ya fi ingaya, tun da dai kin fi mun kuɗi da dukiya, in na rasa ki san ba makawa zan sha wuya, waye ne ya kai ni a sauko tambaya, na samu asali